Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tabbas mai sauraro za mu ce muku ne. Wannan lamari da 'yan bindiga suke wa mata a yanzu haka ya yi matuƙar muni, wanda tabbas sai ka yi kuka da idanka a kan irin abin da suke aikatawa waɗannan mata a cikin dokar daji bayan sun kama su, inda a yanzu haka har ta kai ta kawo da za su iya shiga cikin gari su kashe baki ɗaya mazan da ke garin, sannan kuma su kora matan garin baki ɗaya su tafi da su zuwa dokar daji, inda za su nemi a ba su manya-manyan kuɗaɗe. Idan kuma ba a yi ba, su dinga sakin bidiyo suna dukan matan kuma suna aikata abin da bai dace da su ba, haɗi da sakin bidiyo. Wannan kaga tozarci ne da kuma matuƙar abin ya yi muni, inda a yanzu haka tabbas shugabanni da dama sun kasa kawo matsalar ƙarshen rashin tsaro a ƙasar Najeriya dangane da kidnapping da kuma ta'addanci, inda daga ci za mu ce muku tun marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato kuma Janar Muhammadu Buhari, inda daga ci za mu ce muku kafin Janar Muhammadu Buhari akwai Goodluck Ebele Jonathan, wanda a lokacinsa ne ake gudanar da Boko Haram lokacin shekau, ma'ana ƙungiyar ISWAP, inda a lokacin ne har ake tada bama-bamai, inda a lokacin ne tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya fito ya yi kuka ga talakawa, ya ce zai cire su daga cikin halin ƙuncin da suke ciki in dai suka zaɓe shi, inda har a lokacin ma talakawa da dama sun turawa Janar Muhammadu Buhari kuɗi domin samun kuɗin da zai yi kamfen domin ya fito ya kada Goodluck Ebele Jonathan, inda a lokacin da Janar Muhammadu Buhari ya hau tabbas an daina Boko Haram, amma kuma sai aka fara kidnapping, inda a lokacin da za mu ce muku sai da Janar Muhammadu Buhari ya shekara 4 a kan mulki asalin fuskarsa ta bayyana na gallazawa talakawan ƙasar Najeriya baki ɗaya. Inda a taƙaice dai zan iya ce muku Janar Muhammadu Buhari fa tun lokacin da zai hau mulki, ko kuma in ce kafin ya soka daga kan mulki ma, a lokacin da hawan Bola Ahmed Tinubu aka fara tsadar farashin mai, ake ganin cewa Bola Ahmed Tinubu ne ya janye tallafin mai, inda wata majiya ta tabbatar da cewa kafin saukar Janar Muhammadu Buhari shi ne wanda ya sauke tallafin man fetur da kansa. Tufa babbar magana, wanda a takaice dai za mu ce muku Janar Muhammadu Buhari fa shugaba ne wanda tsofaffi da dama ba za su taɓa mantawa da shi ba, domin ya kawo ƙarshen kasuwancin wasu, kuma ya karya kasuwancin wasu, ya talauta wasu, amma kuma wasu sun yi arziki ta sanadiyarsa, amma waɗanda suka yi talauci ma za a iya tunanin cewa sun fi yawa, amma ba a tabbatar ba. Shin a yanzu haka ma talakawan ƙasar Najeriya tun daga shekara 3 Bola Ahmed Tinubu sun tabbatar da cewa in dai ya ƙara zarcewa shekara 4, ma'ana zai shekara 8, to da akwai gagarumar matsala, inda wasu kuma suna ganin cewa Bola Ahmed Tinubu zai koma kan kujerarsa ta mulki babu makawa a 2027, domin Bola Ahmed Tinubu ba wanda ya san shi, amma da shigowarsa siyasa da kuɗaɗe ya shigo, inda ya karfa ba inda bai bige ba da ƙarfin mulkinsa na kuɗaɗe. Inda ta gaci za mu ce muku Bola Ahmed Tinubu fa ya yi abubuwa da dama a takaice, ma'ana dai abubuwa da dama, inda idan ba ku manta ba da taimakon mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ma kaɗai sai da Bola Ahmed Tinubu ya ci zaɓe. Amma ya kamata a ce Bola Ahmed Tinubu tun a jika zaɓen kamfen ɗinsa na musulun ya kamata a gane cewa Bola Ahmed Tinubu ya kawo sauƙi ga matsalar tsaro, ga komai ga talakawan Najeriya da suka yi zato a tattare da shi, amma kuma bai kawo ba.